Izzatu wayya kake, Izzatu wayya kake. Lillahi al-Mustafa Nur Izzatu wayya kake, Lillahi al-Mustafa Nur Izzatu wayya kake. ya Allah kai muka sa Ar-Rahmanu kwaltal daya, mai rayar da wanda ya so kun ka muke ta yin godiya da dema abin da ba mu san shi ba. Akan mu fita wa ainul gura wanda kai shi adaban yake ya shugaba. Ka ƙara dubin salatul fati nan ga farin jaka da gwani, sau adadin halittar da kai gun wanda da shi kake lamuni, sa'alai da dukkan sahabu. Don girman su ya rabbana ka kai mu Madina roƙo muke. Salamu ala jamila karimatul kuliya bazan barki ba, salamu alaiki ya arfa kar da ki bar mu mi fargaba, ya gatan muke ce gaba. Kar da ki bar hawayen mu su ta zuba kullum gare ki muke. Ina kofa idan ba ta shakka Tijjani ba yan uwa, ko Jilani ya san da kai cikin akadabu kai ne uwa, ya barhama gausul wara. Ko a cikin halittin ilahu gausi na daban ai kake. Ko a ina nake hankali na daidai yake kai na rike, salamu alaika ya sultanul hubbi rasul kai dai kake, kai na rike da kai na fage. Ya maulaya domin isar maulaya a lazimi kai nake ya sayyadi. Salamu alaika ya ashkala angala nuru wayya kake, salamu alaika ya zahidu abota ina daban kai kake, salamu ala abul fadima. Salamu alaika yarje ka amsa bayan kai a fanko muke. Muhammadu ayatul kubra ta ya gaiza ya gane hakan, minka ilaika koma anan, Allah ne ya so yayi hakan, mai girman isa mai duka. Duka irin sanin masana ba su kwatanta yadda kake. Inna Allah da mala'iku yusalluna ala annabi, kullum haka yake gurin Allah shi kadai zayabi, kaunuka dole sai ladabi. Aikin Allah salatin ma'aiki ne dowai gwanin ya yake. Kurozul kulli shi ne guda, kai kasan akwai magana, samun samuwar samuwa da shi aka san akwai rabuna, shi ne a cikin rabuna. Shi ya ga rabbana da ido to da hawaiya yake. Kaji farin cikin rabbana shi ya zamo gare mu uwa, ya wuce mu kira da uwa, ya wuce rai da ruhin uwa, shi ɗaya ne sillar samuwa. Shi na rike abin rayuwa har can aljanna shi na rike. Idan na faɗe shi murna nake gani da so gurin annabi, ba ni ne nake baitukan ba alfarmarsa ce annabi, duk ku taho mu so annabi. Bi ta yi masa so wanda ban mu taɓa yi wa waninsa ba shi muke. Wallahi al-Mustafa Da an ce da'a an zo fakan babu abin da ya zo gaba, ko bayan sakar kai tunanin za ka gano wani yayi gaba, shi na gaban gaban can gaba, shi na gaban
shugaba a can gaban da gaban da gaban da duk ci yake. Ya maganar dukan arifai kullum ƙara nisa kake, sai a gani kamar an kusa, bayan ƙara nisa kake ka kura dukkanin kurruwa. Ba girma a duk inda kan je, dole a bi ka yadda kake ya shugaba. Salamu ala zubur rabbana jawun Fatima bid'u, ya baharin dukan shahada usirrin Aisha zauja duk, kai ka haɗe dukkanin su duk shaharar dukan kauni duk, kai ne kai ɗaya kai kake. Isar Hassan da Husaini kai lamuni, mu zo nan dai ba dan Halima ba dan mu ba, kai izini kai mana dan ka ya shugaba. Ga mu gare ka mun durkusa, mu zo gaishe ka mun so muke. Ya Allahu ga ummanan ka san yadda duk ai take, kai ta Madina dan sayyada Fatima ƙara roƙo take, kai mata kaga kuka take, kai mata har mahaifinmu ma ya Allahu duk so suke. Ban manta ka ba sayyidi Malam Adam Abubashari, tunda na so ka harshen Aliyu me asa su kuncin gari, da ku muke ta yin fahari. Kuka ba mu Allah ya saka da mafi khairi roƙo muke. Salamu alaika ya sayyidi ni Khalid ina gaida kai. Salamu alaika ga al'amin da ka ba sunan ka na gaida kai, ka ƙara kula mu ya shugaba, ka ƙara kula da dukkan zumunci, kar ya rabe da kai mu muke. Bashiru kullum kun ga tare muke da sayyidina khalifan musa ibul zikiri da shidu muke, a ƙara kula da su rabbuna. Kai su Madina ya rabbu dan maulati sai da so nake ya rabbana. Salatullahi summa salamu alaika sayyidil anbiya wa alin wa kaza sahabu wal ulama fid duniya, can a kiyama ba malamai sai dai me shayar da kauni, annabi kai kadai kai kace. Nurin sati wayya kake, Nurin sati wayya kake. Lillahi al-Mustafa nurin zati wayya kake, Lillahi al-Mustafa nurin zati wayya kake.